Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa. Sannun mu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu na YouTube for Creators. A inda muke koyar da yadda zaka bude ingantacciyar YouTube ko kuma yadda zaka bude YouTube channel har zuwa ta kai ka lokacin da zaka fara samun kuɗi da ita. Shine lokacin da kai ma zaka dan fara samun wani abu. Wannan shine training na biyu daga cikin jeren giyar training inda muke da su na koyarwa akan abin da ya shafi YouTube channel. A inda yau za mu yi magana ne akan yadda mutum zai buɗe email address, yanda kowa ya san cewa sai da email address ne sa'annan zaka iya buɗe YouTube channel. To yau kuma training ɗinmu shine akan yadda zaka buɗe email address ɗinka tare da buɗe shi cikakken email wanda yake za ka yi verifying ɗin ne ka yi komai nasa ta yadda babu wanda insha Allah zai iya yin hacking ɗinka. Abin da za a yi shine kawai ka biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka buɗe email address. Yau ɗan uwa, barkanmu da dawowa. Tambayar mu ta farko a nan ita ce menene email? Email dai hanya ce da ake amfani da ita domin isar da saƙo daga ko'ina a sassa ko in ce a ɓangarorin duniya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda muka sani, email dai gama garin suna ne. Kamar yanzu misali mu ce chatting. To idan muka ce chatting, wani chatting muke nufi? Mun ce chatting akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai Instagram, akwai Twitter. To wanne daga ciki? To shi ma karan kanshi email ɗin haka yake. Babu wani abu wanda za a iya ce ma email kai tsaye. Babu wani abu mai suna email wanda za a buɗe. Sai dai sunayen wasu abubuwa ne kamar irin su Gmail, Hotmail, Yahoo Mail da dai sauransu. Waɗannan a taƙaice su ne email, aka tattara su gaba ɗaya aka ba su sunan email, amma babu wani abu mai suna email shi kaɗai. Ina fatan cewa ka fahimci wannan tambaya. Sai kuma tambayar mu ta biyu anan ita ce menene amfanin buɗe sabon email domin zan buɗe YouTube channel? Na san mutane da dama za su yi tambaya aini cewa ina da email, aini ina da kaza. To idan ka ce haka ɗan uwa, akwai abubuwan da nake so ka fahimta. Yanzu email ɗin da kake amfani da shi, wataƙila ka cika form na wata makaranta, ka cika form na wani platform da gwamnati ta fitar, ka tura ma abokanka wannan email ɗin da nufin cewa za su yi amfani da shi su turo ma saƙonni da wasu abubuwa makamantan haka. To idan ka ce za ka buɗe channel da shi, abin zai matuƙar wahala sosai, ko kuma in ce abin zai baka wahala. Domin idan ka ci gaba da bidiyoyi dan uwa, takan yi wani kamfani ko kuma wasu abubuwa su faru, su kamfanin YouTube ɗin suna so su turo ma wasu saƙonni. To idan ya kasance wannan email ɗin da kake amfani da shi, email ɗin gama garin mutane da ka bari kowa, to saƙonni za su yi ma yawa a ciki. Wataƙila ma wata rana har wani kamfani ya neme ka yana so ka mishi talla ko wasu abubuwa makamantan haka. To sai ya zama na cewa saƙonni su yi ma yawa, ba za ka samu damar duba kowaɗanne irin saƙo ba, har ya zama na wannan dama ta wuce ka. Abin da nake so ka gane ɗan uwa shine takan yi wani kamfani ko wata ma'aikata ko wasu wurare su wasu mutane ma keɓantattu su neme ka da nufin ka yi musu aiki, su turo ma sako ta email ɗinka. Idan ya kasance sakonni sun yi ma yawa a cikin email ɗinka, to ba za ka samu damar tsayawa ka duba ko wanne irin sako ba. Amma idan ya kasance wannan email shi kaɗai ne kake amfani da shi domin kawai channel kawai, to zaka ga cewa wannan buɗewar da ka yi wa wannan email ta yi matuƙar amfani sosai, domin dukkan wani sako da aka turo a wannan email to ka san abin da ya shafi channel ɗinka ne. Wataƙila wani ne ke neman ka, ko kuma daga kamfanin su YouTube. To ɗan uwa, kamar da yadda ka ji, akwai Yahoo Mail, akwai Gmail, akwai Hotmail da dai sauran email ɗin da muke da su a ɓangarorin duniya. To amma mu za mu yi amfani da Gmail ne. Me yasa za mu yi amfani da Gmail? Na san wannan tambayar da ta faɗo ranka. To abin da yasa za mu yi amfani da Gmail shine, full meaning ɗin Gmail shine Google Mail. Wannan Google Mail ɗin da ka sani na kamfanin Google ne, wannan Gmail ɗin da kake gani Gmail na kamfanin Google ne. To kuma sai ya zama na cewa shi karan kan shi YouTube na kamfanin Google ne. To kaga yanzu idan muka haɗa Gmail na kamfanin Google, YouTube na kamfanin Google, to kaga abin zai fi bada citta. Ko bayan ma haka dai ɗan uwa, ba za ka iya buɗe channel da Yahoo Mail ko kuma Hotmail ba. Dole sai da
Gmail account. Dan uwa na san cewa yanzu ka gama gamsuwa ko kuma ka gama sauraron bayani kuma ka gama gamsuwa da cikakken amsoshin da ka samu akan Gmail ko kuma cikakken dan takaitaccen bayanin da ka samu akan Gmail. Abin da ya rage shine ko kuma in ce abin da ya saura, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda zaka buɗe Gmail account ko kuma mu ce Google account. Na san kamar yadda wasu suka gama fahimta yanzu, wasu masu yanzu suka san cewa kamfanin Gmail ko kuma mu ce kamfanin Google su ne suka bude, su suke da Gmail kuma su suke da YouTube. A dan haka dan uwa nake so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda zaka bude email tare da bashi cikakken tsaro ta yadda babu wanda zai iya hakin dinsa. Har ma idan kana da wani email to zaka iya bin wannan hanyar da muka bi domin kai ma ka ba wannan email din da kake da su cikakken tsaro ta yadda babu wanda zai iya yin hakin dinka. Yanzu dan uwa idan ka shirya domin gani yadda zaka bude email ta ingantacciyar hanya tare da saka masa cikakken tsaro, kai tsaye yanzu mu shiga a cikin bidiyon. Yauwa dan uwa, kai tsaye bayan ka zo wannan wuri, to da yake akwai operori kala daban-daban. Wani yana da Google Chrome Opera, wani yana da Mini Opera, wani yana da UC Browser Opera. To kamar yadda kuke gani mu za mu yi amfani da UC Browser Opera ne, ga ta kamar yadda kuke ganin logon ta a haka, amma kowace browser kai amfani da ita za ta yi. Kai tsaye za mu taɓa wannan UC Browser Opera ɗinmu. Bayan ta buɗe mana kamar haka Opera ɗinmu, to kamar yadda kake gani ɗan uwa, wani za ta nuna mai wannan Gmail ɗin da kake gani a nan gurin kamar haka, wani kuma ba za ta nuna mai ba. To yanzu don ma mu kauce ma wannan da wanda ta nuna ma ɗin da ma wanda ba ta nuna ma ba, kai tsaye sai mu je wannan gurin kamar haka, kamar yadda kake gani. Sai mu je mu taɓa wannan wurin search ɗin nan kamar haka. Bayan mun taɓa wannan search ɗin ya buɗe mana kamar haka, abin da za mu yi shine za mu rubuta Gmail. Kamar yadda kake gani gashi ma ya rubuto ma anan, to ba ruwanmu da shi, ba sai mun taɓa shi ba. Kai tsaye za ka je ka taɓa wannan kibiya da kake gani a nan ƙasa, ga ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta kamar haka, dan uwa kai tsaye bayan ka taɓa ta kamar haka, wannan ala fuskar ce za ta nuno ma kamar haka. To sai ka jawo ƙasa, inda za ka taɓa shine wannan gurin da kake gani gashi kamar haka, wato Gmail Google kamar yadda kake gani. Sai mu je mu taɓa wannan Gmail Google ɗin kamar haka. Bayan mun je mun taɓa wannan Gmail ɗin kamar haka ɗan uwa, kai tsaye idan akwai email akan wayarka, wannan fuskar za ta nuno ma. Bayan ta nuno ma, to ba ruwanka sai ka je sama wannan gurin inda kake ganin waɗannan layukan guda uku, su za ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa su kamar haka ɗan uwa, to kai tsaye wannan fuskar za ta kawo ka. Idan ta kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa inda wannan email ɗin yake kamar haka, kamar yadda kake ganin shi a haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa inda wannan email ɗin yake, to kai tsaye za ta nuno ma wannan fuska kamar yadda kake gani. To wannan gurin shi za ka taɓa wurin da aka rubuta add account ɗin nan kamar yadda kake gani. Ba ruwanka da komai, kawai shi za ka taɓa kamar haka inda kaga wannan aron yana halbawa. Bayan mun je mun taɓa shi kamar haka yadda kake gani ɗan uwa, to kai tsaye wannan fuskar za ta nuno mana. Idan ta nuno mana yanzu an nemi mu saka email ko kuma mu saka phone number, ma'ana mu saka number wayar mu. To kai tsaye mu da yake sabon email ne zamu buɗa, kai tsaye zamu buɗe wannan gurin create account, shi zamu taɓa kamar yadda kake gani. Bayan mun taɓa create account, zai nuno mana waɗannan fuskoki kamar haka, ma'ana for myself ko kuma to manage my business. To da yake ma'ana zaka bude email ne na wurin kasuwancinka ko kuma zaka bude email ne naka na kanka. To da yake mu za mu bude email nawa na kai, to sai ka taba wannan gurin da kaga ansa for myself, gashi kamar yadda kaga wannan aron yana harbawa for myself. Kai tsaye yanzu dan uwa kamar yadda kake gani zai nuno ma a wannan fuskar ne kamar haka. To anan abinda zaka yi anan shine zaka taba wannan paste name din nan, zaka saka sunanka ne kamar yadda kake gani kamar haka. Ma'ana to yanzu misali kamar in ce yanzu sunana Mubarak, misali Mubarak, kamar yadda kake gani yanzu na ce sunana Mubarak. To nan inda aka saka last name zaka saka sunan mahaifinka ne. Misali yanzu kamar in ce sunan mahaifina Qasim, kamar yadda kake gani, sorry Qasim. Ma'ana yanzu kamar yadda kake gani yanzu na ce sunan mahaifina Qasim, kamar yadda kake gani Mubarak Qasim, gashi 263 har ya bamu wannan email din kamar yadda kake gani Mubarak Qasim
263. Kai tsaye yanzu abin da za mu yi anan shine ya riga ya ba mu cikakken email ɗinmu. To yanzu abin da za mu yi anan gurin, abin da za ka yi shine nan gurin za ka saka password ɗin da kake buƙata, ma'ana password ɗin da kake so shi za ka saka a wannan gurin. Dukkan password ɗin da ka gaya ma a rayuwa shi za ka saka. To abin da za ka yi shine anan gurin za ka saka letters da kuma numbers, ma'ana dukkan wata number da za ka saka ko kuma dukkan wata letters da za ka saka ya kasance ka hada shi da @ ma'ana ka hada shi da irin wayannan nambobin kamar irin su minus da @gmail da sauran kamar yadda ka sani haka. Misali yanzu kamar yanzu zan ce su ga password dina 12345, kamar yadda kake gani yanzu gashi na ce 12345. to zan iya zuwa nan in saka mai wannan alama da ka gani ta @ ko kuma in saka mai wannan alama ta and ko kuma in saka mai wannan alama ta plus da dai wasu password makamantan haka. To kai tsaye bayan na saka wannan password nan wurin da aka saka confirm password, to zan zo password din da na saka a sama shi zan saka a nan ƙasa wanda kake gani confirm password. Password din da ka saka a sama ka tabbatar shi zaka saka a ƙasa. Bayan haka ɗan uwa zaka iya taɓa wannan show password din domin ka ga wannan password na sama da password na ƙasa daidai suke. Idan daidai suke to kai tsaye yanzu misali bara na sano password. Yau wa ɗan uwa kamar yadda kake gani yanzu na saka password ɗina. Abin da zamu yi anan shine zaka taɓa wannan alama da ka gani ta next, ita zaka taɓa, ba ruwanka da komai yanzu ita kadai zaka taɓa. Masha Allah ɗan uwa kamar yadda kake gani yanzu bayan ka je ka taɓa wannan alama ta next, to abin da za su yi shine za a nuno ma nan wannan gurin domin ka saka number wayarka wadda za a turo ma wasu password waɗanda za ka yi amfani da su domin a tabbatar cewa kai ɗin ne ko ba kai ba ne. Nan wannan gurin za ka saka wannan duk garin da kake, to number garin za ka tabbatar wannan number ta garin ita za ka saka. Duk garin da kake number garin ita za ka saka domin ko da ka dawo Najeriya ko da baka Najeriya ko kana wata ƙasa wadda ba ƙasar ku ba, to kai amfani da layin da yake cikin wayar ka kai tsaye domin kai amfani da shi. Kamar yadda kake gani yanzu ga logon Najeriya nan ta riga ta fita min da yake ina ƙasar Najeriya kuma an riga da an san location ɗina. Kai tsaye yanzu kamar yadda zaka gani za mu saka number da muke so a turo mana wannan password. Misali kamar yanzu mu saka wannan number kamar yadda kake gani gashi ta fito, mun tabbatar cewa wannan number yanzu da an turo password kai tsaye zai zo gurin mu ne. To kai tsaye bayan mun saka wannan number abin da za mu yi shine zaka taɓa wannan alama ta next kamar yadda kake gani. Kai tsaye dan uwa kamar yadda kake gani bayan ka taɓa wannan alama ta next ga inda za ta nuno manin kai tsaye. To abin da za mu yi a yanzu sun turo mana wasu password a wannan number da muka saka. Wa'annan password din su za mu saka domin a tabbatar da cewa number mu ce za a yi verifying. Kai tsaye kamar da kake gani ga su waɗannan password din sun turo mana a sama, su ne za mu yi amfani da su. Za mu ce 100 202 202. To kamar da kake gani bayan mun saka waɗannan password din da suka turo mana ga su guda 6 ko kuma mu ce haka guda 6, to zaka taɓa wannan alamar da kaga ta fito ma anan gata kamar yadda kake gani wato verify, sai mu taɓa. Bayan ka taɓa wannan ɗan uwa yanzu baka da matsala. Abin da zaka yi na gaba shine sai recovery email. Recovery email shine email ɗin da za a rika turo ma password a duk lokacin da ka manta da wannan email. To amfanin saka shi email yanzu wannan number takan yi kila baka kasar Najeriya kana wata ƙasa wadda daga ka gama amfani da wannan line watakila ma number ta ɓace ko wasu abubuwa makamantan haka ma har ta kai ga number baka ma san inda zaka same ta ba, ko kuma layin da ka je wannan ƙasar ka baro wannan ƙasar ka dawo ƙasar ka kana amfani da layin ƙasar ka, to ya zamana cewa yanzu babu wani email kuma da zaka iya recovery da shi. To ka tabbatar cewa ka saka wani email a nan wurin wanda shi wannan email din da shi zai rika recovery, musamman ma kasantuwar cewa wannan email da zamu bude a yanzu email din channel ne, kaga yana buƙatar kulawa sosai. Yanzu misali zamu saka mai email din da muke buƙatar cewa idan mun manta a rika turo mana ta wannan email namu. Kamar misali mu ce ga wani email mun saka Saifullahi Rungumi, wanda daga wannan email din muke so a rika turo mana dukkan wani wasu bayanai da suka shafi wannan email namu, maybe mun manta password ko su abubuwa makamantan haka. Sai mu dawo wannan gurin da aka rubuta your date of birth, ma'ana day, month and year.
kamar misali yanzu ka tabbatar cewa dukkanin shekarun da za ka saka sun haura ma shekaru 18. Idan ka saka ƙasa ga shekaru 18 to kamfanin za su riƙa duba da cewa lalle har yanzu wannan yaro ne bai kai shekarun da ake bukata ba. Misali kamar yanzu mu ce ɗaya, sai mu ce mu dawo wannan watan, sai mu ce ga watan ɗaya, sai mu ce shekarar 1998. Misali kaga shekarar 1998 ya haura ma shekaru 18, ya kai kusan shekaru 21 ko 20 ko kuma mu ce 22. Misali to a yanzu bayan mun kammala wannan cikewar sai mu dawo wannan wurin da aka rubuta gender, ma'ana wannan gurin da kake gani an rubuta gender ma'ana jinsi, kai jinsin mace ce ko kuma jinsin namiji. Idan mun shiga to da yake ni namiji ne sai in zaɓi wannan gurin da ka gani an rubuta male, shi ne za mu zaɓa kamar da kake gani wannan wurin da ka ga an rubuta male, tunda ni ya kasance jinsin namiji ne. Idan kuma jinsin mace ce za ki taɓa wannan gurin ne da aka rubuta female, shi za ki taɓa. To yanzu bara mu taɓa wannan male ɗin. Bayan mun taɓa wannan male ɗin dan uwa, abin da za ka yi shine kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan alama inda ka ga an rubuta wannan OK ɗin, shi za ka taɓa. Bayan mun taɓa wannan OK ɗin to yanzu gashi mun kammala cika komai. Me za mu yi na gaba? Za mu taɓa wannan alama ce da ka ga an rubuta next, ita ce alamar da za mu taɓa domin mu je mu ci gaba da aiki da email ɗinmu. Bayan mun je mun taɓa wannan alama ta next, kai tsaye dan uwa yanzu kamar yadda kake gani mun kammala buɗe email account. Abinda za mu yi na gaba shine za ka taɓa wannan alama da ka gani yes I am in, gashi kamar yadda kake gani wannan alama ɗin shi za ka taɓa. Yau dan uwa kai tsaye bayan ka taɓa wannan alamar kamar da kake gani ga bayanan sunan cewa yanzu ka bude email da dai sauran dukkanin bayanan da suke da matukar amfani, zaka iya tsaya ka karanta. To da yake mun koyarwa ne yanzu ba za mu bata muku lokaci ba, kai tsaye abin da zaka yi shine zaka taɓa wannan alamar da ka gani ta agree, kamar yadda kake gani I agree, shi zaka taɓa. To dan uwa yanzu kamar yadda kake gani an tabbatar da cewa mun bude email account, kamar yadda kake gani yanzu an riga an gama tabbatar da mu cewa mun bude email account. Abin da zamu yi shine anan kamar yadda kake gani ga email din mu nan, wato mubarakqasim263@gmail.com, kamar yadda kake ganin shi gashi yanzu mun riga da mun kammala bude email din mu, kuma anan kasa ma gashi anan wannan gurin sai mu je inbox. Bayan mun je inbox yanzu watakila za mu iya cin karo da sako daga kamfanin Google cewa mun bude da su, gashi kamar ma yadda kake gani sakon ya shigo gashi hi Mubara, welcome to Google, your new account come with access to Google product apps and services. Here are a few tips to get you started. Ka kamar da kake gani yanzu ga email din mun riga da mun bude cikakken email wanda daga yanzu babu wanda zai iya hacking din wannan email namu kamar da kake gani. To alhamdulillah dan uwa, kamar yadda kake gani yanzu mun riga da mun kammala buɗe email account ko kuma ce Gmail account. To kuma yanzu sai ku tunkare mu a bidiyon mu na gaba ta yadda za mu tsuntu cikin akan harkokin YouTube channel insha Allah. Abin da nake bukata shine in yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka dore ka taɓa mana alamar subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bayan haka dan uwa kai mana like na wannan bidiyo, ka kuma sharing ga sauran abokanka da suke WhatsApp, suke Facebook da dukkan wani chatting da kake. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.